ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Yamma Baba ka tsaya ka kalla. Hausawa sun ce komai nisan dutse kasa zai dawo. Ku biyo mu a tashar mu ta Kukan Arewa TV. Ku danna mana subscribe da alamar like. Mun gode. Ka ganni sai ta kola. Ta ga Benz wanka muka kona. Mu muke zuwa club mu moda order rula. Ni take kira na zo na kai ta pick a fila. Baba mu ake gani muna bolin a capella. Wannan mu designer haida suna saka fela. La ka so gani ga jam yanzu muka soma barnan mu suke gani a TV kawunan mu duk da. Soyayya tana neman shiga tsakanin jaruma Maryam Yaya da kuma jarumi Lawan Ahmed wanda aka fi sani da Umar Hashim. Tun ba yau ba ake ganin jaruman suna nuna wa junansu soyayya. To masu kallo sai dai mu ci Allah ba su ikon aure. Alhaji kana da hula. Wa kana da hula. Baba zo ka kalli kaina na da hula. Wa hula. Hula. Wa baba ina da hula. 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 Baba zo ka kalli kaina na da hula. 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 Wa yanzu muna saka hula. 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 Baba zo ka kalli kaina na da hula. Mu suke kira gwanaye ko a filin kwallo. Buran musu total muka gaba suka kallo. Ina bolin ne da gayuna ai mu ne gatan wasa. Kamun yi bakani ko yanzu namiji suka tasa waya. An kare yanzu kun ga gagare. Mu muke bala'i dole ne a bamu bangare. Mu ne renan arewa mazaje suna rufewa. Mu ma yanzu mun fito a ganmu mun daina ladewa. Hula. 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 Baba kana da hula. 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 Baba zo ka kalli hula. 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 Alhaji kana da hula. Hula. Kana da hula. Baba zo ka kalli kaina na da hula. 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 Baba ina da hula. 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 Baba zo ka kalli kaina na da hula. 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 Yanzu muna saka hula. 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 Baba zo ka kalli kaina na da hula. Yanzu na yi ready, arewa na trendy. Baba ni suke jira, ai ina wajen steady. Comedy boss namu ake report. Baba ina jijjiga su yanzu ina fasa pulse. Ya ne, kun kashe ni ne na kunno.